تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله فأنى يؤفكون. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. ولئن سألتهم من نزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبالنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه وليس في جهنم السلام عليكم. أكرم الله وجهك. الذين جاهدوا فينا ya kawo na jibu na yalla yayi وهي على بركة الله. الأرض وهم بعد ربهم صدق الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله
ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan babban masallaci na sunna a kuma headquarter ƙungiyar izala ta jihar Oyo a nan babban birnin Ibadan, kuma a Ibadan din ma a sabo Ibadan, ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin musulunci. Wa'azinmu na yau na masa take da ribar kafa. Kura ta yi kayan nama za ta kai gida, sai ta ji ta taka wani abu mai ɗan laushi-laushi, da ta zura hannu ta ɗauko ta daga sai ta gashi kwano ne. Kamin ta sa a baki ta ce to kai tun da kafa da tako ka zama ribar kafa. Abinda nake nufi da wannan magana, makasurin da ya sa shugaban kungiyar jama'atin zalimin bid'a wa iqamatus sunna na tarayyar Najeriya, fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Balalau, ya kawo ziyara wannan jiha ta Oyo shine gayyata da aka yi masa zuwa taron haɗin kan ƙungiyoyin ahlus sunna na Yarabawa gaba daya, wanda ake cewa Federation of Ahlus Sunna Organizations in Nigeria. Ƙungiyoyin ahlus sunna na Yarabawa masu yawan gaske da sun fi wajen ƙungiya 37 suka ga ya kamata su haɗu su yi babbar ƙungiya da za ta zama rumfa domin a ga an isar da saƙo na sunna kowane lungu da saƙo a waɗannan jihohi. Kuma suka sa shugaba cikin patrons nasu waɗanda za su rinka ba su shawara da kuma ɗora su akan hanya. Watanni kaɗan da suka wuce sun irin wannan taro a garin Oshogbo a jihar Osho, wanda sun gayyaci shugaba kuma mun rufa wa shugaba baya. Mun je Oshogbo an tada ƙura, an ba bid'a takardar sallama, an karantar da tauhidi, an karantar da sunna. Daga wurin muka rankaya da shugaba zuwa Lagos inda jirgi yake jira mu, ya dauke mu zuwa birnin Yamai a jamhuriyar Nijar, domin shugaba zai halarci taro na kasashen Afirka na ahlus sunna wanda aka yi a birnin Yamai, wanda Prime Minister na Yamai na Nijar da ministocinsu duka suna wuri, kuma suka buƙaci shugaba ya zo ya jagoranci taron. Wannan karan kuma sai suka sa taron a nan birnin Ibadan, inda kuma aka yi taron ko ake yin sa don taro da kusan kwana uku. An fara jiya, yau an buga, kuma za a ci gaba gobe, za a kammala Allah ya amince. Ana yin taron a University ta Ibadan, wannan tsohuwar jami'a da tana cikin jami'o'i na farko da aka gina a Najeriya. Manyan farfesoshi sun gabatar da kasidu ɗazu, irin su farfesa Abdulrazak Abdulmajid Alaro da doktoci da manyan shehunan malaman Yarabawa. Yau rawani babu irin wanda ba a ɗaura an zo da shi a wurin ba. An yi turanci a ɗakin, an yi Hausa, an zuba Yarabanci. Shugaba shi ne shugaban taro, an buga Yarabanci ga ya girgiza kai ba. Ya yi abin da aka faɗa da ko shi ya ɗan uwa da bai gane abin da aka faɗa ba. To ina da tabbacin shugaba ya ji, sai dai wata kila wajen ganewa da ake samun matsala.
Allah ka gafarta mana. To ba zai yi shugaba ya shigo ibadan kuma taro na federation kuma a ce ba yi izala ba. Bisa wannan shugaba ya kawo ziyara gidan marigayi Alhaji Tanko. Allah ka gafarta masa, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Tubali daga cikin tuwalar da aka gina suna a wannan gari na ibada. Shugaba ya kai wa iyalai gidan ziyara, ya musu addu'a, ya musu fatan alkhairi. Daga nan kuma shugaba ya ƙara so wajen wannan wa'azi domin ya gaisa da mu. To ina addu'a wannan taro na ku Allah ya sa masa albarka. Wannan santa ce ta gwagwarmaya. Duk wanda ya san tarihin sunna a wannan gari na ibadan to ba zai manta da sabon ibadan ba. Idan kana so ka karanta tarihin sunna na jihar Oyo ba za ka manta da sabon ibadan ba. Idan kana magana akan tarihin ahlus sunna na jihohin Yarabawa gaba daya Western Zone ba za ka manta da sabon ibadan ba. Wannan ne cibiyar gwagwarmaya inda matasa 'yan gabadai 'yan kusu da ko kafar katako suka yi kaka gida. Kuma sabon ibadan na daga wurin da bid'a ta sansani, sunna ta shigo ta ce assalamu alaikum, suka ƙi su cewa alaikum salam. Ta ce to kar Allah ya sa ku ce da tsiya ta kudo kai. Yau gashi ta samu gindin zama inda bid'a ba ta da gindin zama a sabon ibadan kamar gindin zama da sunna ta samu. To da wanda nake addu'a Allah ya kara muku albarka. Ba dogon wa'azi zai yi ba, amma akwai wani abu da na lura yanzu yana ta zagayawa. Dama kuma tsohuwar ajanda ce. Kullum yan bid'a abin da suke sukan ahlus sunna da shi shine ahlus sunna ba su son annabi. Ayyar izala ba su kadar annabi, ai maƙiyan annabi ne, ai maƙiyan manzo ne. Ba shi zai ba ku tausayi kuma. Sai ba da bid'a ya tashi yana magana ce to yan izala sun kafirta mu. Sun ce wani kafirai ne. Kai da kace mashi maƙiyan annabi, yau da ce ma maƙiyan annabi ba ƙara ce ma kafiri ba. Da ce ma maƙiyan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani sharri da za a kulla maka a duniya kamar a danganta maka kiyayya da annabi Muhammad. Fidahu abi wa ummi, wanda uwata da ubana fansa ne a gare shi. Annabin da sama da ƙasa babu wanda Allah yake so kamar shi. Duk annabawan Allah ba wanda Allah yake so kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya fi so shi fiye da annabi Adam. Duk annabi Adam ne kakan mutanen duniya gaba daya. Ya fi so shi fiye da annabi Nuhu. Duk da annabi Nuhu shine Abul Bashar Sani, uban mutanen duniya na biyu. Ya fi son sa fiye da annabi Ibrahim, kakan annabi, wanda shine Abul Anbiya. Allah ya fi son shi fiye da annabi Musa, wanda yake magana da Allah. Allah ya fi son shi fiye da annabi Isa, wanda yake raye da matattu. Allah ya fi son shi akan annabi Sulaiman, wanda ya mulki duniya. Allah ya fi son shi fiye da annabi Dawud. Allah ya fi son shi fiye duk annabawan Allah ba wanda Allah yake so kamar shi. Allah ya fi son shi fiye da mala'ika Jibrilu, ya fi son shi fiye da Israfilu, ya fi son shi fiye da Mika'ilu, ya fi son shi fiye da Hamalatul Arshi, ya fi son shi fiye da duk halitta Allah ba wanda Allah yake kauna kamar shi. Amma dan bid'a kawai sai sha bid'a ya koshi, ya dauko ni tarbi kamar hanjin akuya, yana kawo su bakiya annabi. Yau shekara 30 kuna rigima da su, sahu ma sun fuske da daidaita a masallaci. A sunnonin annabi sahu a daidaita a masallaci, har yau ku je masallatan yin duniya muna ta bala'i sun gagara a daidaita sahu. Labarin ya zo za a yi kama ya sake ribe shi nan ya sake nan, ya haka yi bai taɓa kowa ba, ya haka yi bai taɓa kowa ba, ya ce to sahu ya yi daidai. Daga nan sai fara wani haka da abin kamar tattabara, Allahu akbar, Allahu akbar. Kama ya fara sai ya fara da wani istighfari da ko'ina ya samu shi ana istighfari a cikin ikama. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Annabi kani ya ikama yake istighfari ko sai ya yi sallama ya gama sallah yake yi. Annabi ne zai ikama da istighfari yake fara ko da Allahu akbar. To kai ya dai idan ka samu wani istighfari naka guda uku
da aka fara ikama da su kan a ce Allahu akbar idan ka samu shi dan bai magana a dora hannu aka ce inna lillahi da ba an ce ba su istighfari ka ji istighfari ba da shi yake mana don Allah da istighfari muke fada da me muke fada bid'a ai sai istighfari ba dan aka ce a sashi a ina aka ce a sashi in an gama sallah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gama sallah yace assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah sahabbai suka ce annabi yakan waiwayo hatta da raba ya da qalbihi sai mun ga hasken kubatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake waiwayawa nan sai mun ga hasken kubatunsa bayan ya kammala nan ne sai istighfar ce astaghfirullah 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 amma dan bid'a dan inda annabi yake yi ba zai yi ba sai inda annabi yayi bai yi ba nan zai dausa inda annabi ya ce ai kuma ya ki kai bi isa da zalimi da badara azzalimai shi ne annabi wata musayyara musayyara da suka samu ta ba to wai wannan wai shi ne yake ce mai gara baya san annabi kiran sallah sun ya gara shi kiran ne ku je masallatan su Allahu akbar da ka ji wannan ka san ba masallacin ahlus sunna ba ita wannan bar din ita wannan bandar idan aka samu ta Allahu akbar ana rama duk inda aka ja madda dole mu san wacce ce wannan idan aka samu madda dabi'i ce ko maddu sila ko maddu iwa ko maddu tamki ko maddu faraj ko lazimul mustaqil kalami ko lazimul mukaffaf kalami ko lazimul mustaqil harafi wace madda ce wanda idan aka samu ta sun ki su haɗu saboda tsaba taurin kunne saboda taurin kunne an hana ja amma sai ya yi sai ya ja ba da zai ba ka shi ba sai ya zo hayya alal fara hayya alal waye cin da fala wace ne ta wa ba da ka bude ba musa annabi ahlus sunna da ko kansa zai taje sai ya tuna da annabi zai taje kai da ina yake farawa hadisin Aisha radiyallahu anha da gefen dama zai taje takalmin sa in zai sa sai ya tuntubi ofishin manzon Allah ya rasulullah da wace kafa ya kamata in sa takalmi sai ya sa da dama in zai shiga masallaci sai ya tuntubi ofishin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wace kafa ya kamata da shiga ya rasulullah me ya kamata da karanta in zai fito sai ya tuntuba in zai shiga bandaki sai ya bincika in zai fito sai ya bincika in ya yi hamma sai ya tuntuba in ya yi atishawa sai ya tuntuba in zai kwanta bacci sai ya tuntuba in ya kasa bacci sai ya bincika mai annabi ya ce idan ya kwanta a gefen wani gefe sai ya binciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah ya kace ayi idan tsakar dare ya farka sai ya tuntuba manzo Allah me ya kamata yi idan ana ruwan sama sai ya tuntuba in iska ta taso sai ya binciki mai sunna ta ce kai dare ya kashe wuta sai ya tambaya ya rasulullah ya kace a ita ina kace a fara wa ba mun ba mu sanwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne masoyi annabi ka kalli mutum ba ta yadda ya kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma kuma shi ne masoyin annabi kuma wai tambaya me yasa suka ce ba ma son annabi me yasa yanzu aka karo cewa na a rude wama da suna su ne makiyan annabi kawai sai a samu wani kwaya wai na zanga-zanga a kan hanyar shi masoyi annabi dan kwaya ba yana zanga-zanga ana yana billahi lazi sai da na rasulullahi wadda wallahi da wannan masoyin manzo ke da wai wace tuhuma suke mana kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusa abin da zai kuma haushi laifin mu na farko shine mun ce annabi mutum ne in banda yau izala su da suka ce annabi mutum ne kaman kowa ana rama
mu muka ce annabi mutum ne ko Allah ne fara qul inna ma ana basharun mithlukum قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Allah ya ce kul ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam me za ka gaya musu ka ce inna ma ana basharun mithlukum kamar yadda kuke mutane ni ma mutum ne irin ku ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa annabi ya gaya wa mutanen duniya shi ma mutum ne kamar su, shi ma mutum ne. Wa ya ce annabi ya faɗa? Allah bai san annabi ne, shi yasa ya ce wa annabi ka ce musu kai mutum ne. Kai dan bid'a ka fi san Allah, ka fi Allah son annabi shi. Kai dan bid'a da aka ce wa annabi ya faɗa, annabin ya faɗa ko bai faɗa ba? A ina muka ga ayar? A cikin alƙur'ani ne girma. A ƙur'ani ne girma. Na'am, da muka ce annabi mutum ne irin ku, abinda muke nufi annabi mutum ne daidai da sauran mutane? Ba abinda muke nufi ba ke. Ba abinda muke nufi ba ke. Ai ko sarkin musulmi ba da yake da dogarawansa ba, ko da yake ai ko gwamnan jihar ba daidai yake da masu yakkaɓin da suke ba. Ai ba za ka ce liman daidai yake da mamu ba. Me yasa muka sa liman a gaba shi kadai? Saboda wani matsayi da Allah ya bashi. To idan mu ya mu ba wani yana gaban wani, yaya za ku ce wannan maganar da muka faɗa abin da take nufi annabi daidai yake da kowa gama gari? Annabi annabawan ma ba daidai yake da su ba. Wala qad faddalna ba'da nabiyina ala ba'd. فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا. Allah ya ce su kansu annabawan mun fifita sashen su akan sashi. Babban su gaba daya, ogan su kwata-kwata gaba daya shine mai gida annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu kamar shi, babu, duk halitta Allah babu. Ba a taɓa samun wata mata da ta rukusa ta yi naƙuda ta haifi ɗa mai darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a taɓa samu ba. Za a samu? Har abada ba za a samu ba. Har abada, har ƙasa ta daɗe babu. Annabawan ma sai Allah ya ce wa iz akazna min nabiyyin misaqahum wa minka ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. da Allah ya ce ya riƙe alƙawari da annabawa da ya zo kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kira sunansa sai ya ce me wa minka, saboda girmamawa. Shi da bai zo daga ƙarshe, amma ba aka fara faɗa, shi aka fara faɗa. Bayan an faɗe shi sannan sai aka faɗuwa wa minka wa min nuhin. Annabi Nuhu an kira sunan shi ko ba kira ba? Bayan annabi Nuhu ba Ibrahim an kira sunan shi ko ba kira ba? Wai da fa duk kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Musa sai annabi Musa da annabi Musa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a jerin zuwa annabawa ya fara zuwa, amma sai da kira annabi kamar ya kira shi. Wa Isa ibn Maryam da Isa dan Maryam ya riga manzon Allah zuwa a jerin zuwa annabawa, amma sai da kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ambace shi. Sannan duk aka ambace su da sunayensu, amma shi ba saboda girmamawa
Allah bai kira sunan shi ba